أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika da buwaya da isa ta yadda yake ɓoye aibu na halitta. Sai dai idan mutum shi ya dage wajen bankaɗawa kanshi wannan asiri da har tsiraicinsa zai bayyana ta ɓangaren, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi a wannan zamanin da ake ciki. Wallahi wani abin mamaki, so da yawa abin da za ka ɗauka cewa al'umma tuni sun jima sun wuce da sanin wannan abu, wallahi sai wata ƙadiyya ta faru sai ka ga ashe wai da yawa ba a zo gurin ba, da yawan gaske. To da wannan muke ƙara gaya al'umma, duniya fa yanzu ilimin addini ma ake bukata, ilimin al'usul wal furu' su yanzu fa ake bukata fa. Ragowar ilimoma da suka shafi rayuwa waye ya kamata a ɗan dakata da Allah. Addininka, abinda zai gyara addininka, mas'ala ta ƙalubale cikin addininka baka santa ba, to yanzu dan Allah ina za a kai wannan rayuwa. Ina magana ne akan mas'alar Prof Ibrahim Ahmad Makari da kwanan nan ta yaɗo cewa yayi halatta auren mutu'a. Wai mutum ne hankali wanda ya saurari wannan bidiyon shi zai ce an halatta auren mutu'a. Ya gaza rarrabe abu guda biyu da shi Prof yake magana a kai, abu guda biyu da yake magana, nikahul mutu'a da nikahul mu'aqqad, ko kace nikahun biniyati talaq, ko kace nikahun ila ajal, duk sunan shi ne, wanda ya danganta da sunan da ma'abotan da suke za su yi suka bashi. Wannan ai karatu ne ƙadim, tsohon karatu da ya kamata a ce duk wani ɗalibin ilimi da ya taɓa sa littafi a zaure ya wuce wannan karatu. To abin da na fahimta da wannan kadiyar, wallahi wasu da yawa ba su taɓa majin sunan nikahul mu'aqqad ba sai a wannan lokaci. Ba su san ana wani aure na lokaci bayan mutu'a ba su sani ba. Kawai mutu'a, duk da a cikin manyan malamai kamar Imam al-Auza'i yana ganin shi a matsayin mutu'a ne, yana ganin shi a matsayin mutu'a. To amma akwai bambance da suka bambanta shi wannan auren da mutu'a, kuma a kan shi Prof yayi bayani wanda ya kamata a ce al'umma su san wannan. Da yawa ina ganin suna cewa wannan fatawa ce da ya kamata a yi ta mutum da mutum, kamata ya kar a fito midiya a yi ta. Ya ilahal alamina, a wannan duniyar da ba a san ma abin da ya kunshi addinin ba, irin wannan fito da shi ma ya alkhairi ne. Yawan fito da shi din ne ma zai sa mutum ya san ina ya sa gaba. Yanzu dan zacin Allah, duniyan da muke ciki banda sattaru Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da mulkinsa yana lullabawa bayi sutura. Zinan da ake a musulunci a wannan duniyan za ta lissafu, za ta kirgu. To ba gwanda a ce nikahul mu'aqqat din ake yi ba gwanda a ce ko da mutu'an ne, ba gwanda a ce shi ake yi ba da sunan aure ne, da a ce kana ji kana gani 'yan mata sun zama zaurawa, sai kayi da gaske yanzu za ka auri budurwa. Wannan bai ɓoyi ga duk wani mai hankali ba, a ko'ina, ba wani gari ba ko wani a duniyar yau. Don haka addini maslaha ne, inda abin da ya fi kusa da kyau da rangwame da affafawa bawa tsakaninsa da Allah, wannan kofin ba laifi bane dan an buɗe wa musulmi. Da a ce ya je ya afka abin da mutlaƙan haramun ne, an haramta shi. Ina laifin ku ce mas'ala ce ta saɓani,
da ku ce an halatta wai auren mutu'a an yi kaza wanda from ma faɗa yayi a baya, malamai a baya me ya buya ga malamin ilimi akan wannan ko ɗalibin ilimi cewa akwai waɗanda suka halatta auren mutu'a a baya shi kansa mutu'a ne. Me ya buya ga wannan? Duk mai ilimi yanzu ka buɗe littattafai za ka gani ko a wace mazhaba kake, musamman mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal sun fi shahara musamman akan shi wannan zawajul mu'aqqat ne. Bambancinsa da zawajul mutu'a, bambancinsa shi duk da naji wani malami ya zo zai yi bayani akai shi zawajul mutu'a da zawajul mu'aqqat din ya gaza iya rarrabe su ma, ya ƙara kwaɓa ɗaya cikin ɗaya. Shi auren mutu'a magana ake ta lokaci, a ayyana lokaci a siga, a shigar da lokaci a cikin sigar ɗaurin auren. Zan aure ki daga yau kaza ga watan kaza zuwa rana kaza, wata 2 ko wata 3 ko wata 4 ko kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4. Idan wannan ajalin yayi, lokacin yayi, ko ya ce ya sake ki ko bai ce ya sake ki ba, wannan auren ya rabu. Auren mutu'a in ka koma akwai ka'idojinsa da yanda auren yake in ka koma kenan. Shi kuma wannan zawajul mu'aqqat ko zawajun bi niyyati talaq ko zawajun ila ajal, duk sunan shi ne kai aure amma a zuciyanka ka kudirce matan nan daman ba dan in zauna ba dan dawwama da ita na aure ta ba, baka gaya mata ba ita, kuma ba a sa shi a cikin siga ba. Kai ka kudirce niyyar ka ce, wanda ko Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya yi doguwar magana akan wannan matsala ne.